da nake so ba a ɓuya ba. Ya Allah ka sani annabinka na zaɓa ba da komai ba. Na san za kai ta mun in ka dubu ma'aikin ba hanina ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Adadin ilimin ka za ka yi wa annabi tsira ba da irga ba. Rahamani kamar salati saukadarinsa ba zan kwatanta ba. Allah don kwarjinin zatin da ba kai wa zubin halittu ba. Ka daɗai wa Ubangidan ado da sufar ka ba zan taƙaita ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Kai isa nan ta isa sayyidul akwani yana saman komai. Dab da dab yake shi da Allah yake cuɗanya ba ka jin komai. A ina kai bai guri baya bigire shi ne silar komai. Mai haskaka rayuwa sanadin daɗin ta ba za mu manta ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Mai kyautata duniya da kiyama ga iya ba da alfarma. A san da ya so ta yadda ya so haka ne malam na shaidawa. Da kare godiya kan kafurta da yake rubanyawa. Haka ne a irin haka kafin haka ba sai na rubutu ba. Mai kyakkyawan ciki kyau mafi ma'anar kyau su da kyakkyawa. Kai ka ce shi ya kirkiri kansa da kansa a sanda ba kowa. Ta hadawa kansa duk da waya na gaban cif uban baiwa. Sarki ga farin cikin da aka yi wa sirkin jakure duba. Hadarin da yake rufe masu girma ya yi musu duk nake nema. Da a wace duniyar za mu sani da annabi ba mafarki ba. Subhanallah ya Allah ya gama nuna cikar iyawa dai a cikin siffar masoyinsa wanda ya fara ɗayan ka bauta tai. Duk nau'in kwalliya da ado da kamala ya kadarta tai. Birratul ba'ida ya annabi ya gama cinye abin da ba shi ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Ta kowane bangare gabi ya cika cif ya wuce bardi. Da gani ba tambaya cancanta ce ke karabin hadi. Shi din shi kadai ne zalmi kidara annadi. Aljanu suka firgita don tajallin Allah ban ga laifi ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Dan sabar kwarjininsa da kyansa da haiba ba ta wasa ba. Kowa zai firgice in ya ganshi ba zan iya tsoma baki ba. Maganar manya a bar ta ga manya ba manyan tukwane ba. Ku faɗa wane mutum ya ga annabi sannan bai mauce ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Mai karya lagon ido sai zatin nan da ya zo da daidaito. Zuciya kuma ta yi saranda a take take jefar da kokwanto. Da na ce masa sabgatin layi ne daga mai kyau gunsa zai ranto. Shi ne mai talfasin kyau da feshin haske ba na wasa ba. Kuma sannan sai da shi zuciya yi ke nutsuwa suna kalla. Sun ga kyakkyawar halittar da babu irin ta da kanta ta bullo. Yirari kake ji gurin mata sun hangi shagallo. Wasu har su ma suke don tsabar kyansa ba za su ɗauke ba. Hadarin da yake rufe masu girma ya yi musu duk nake nema. Da a wace duniyar za mu sani da annabi ba mafarki ba. Ana mance kashe a ji bayan wa a fice cikin kunci. Mai kallon shugaba sai ya mance ma yaya ake bacci. Da gaske a nan ake ɗeba kowace kewa arziki ya ci. Arzikinsa a nan ake bashi ba sai na kawo misalai ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Keɓantaccen rubutu wanda ya gagara mai rubuta shi. Lafazinsa daban yake ma'anarsa daban wa zai kiyaye shi. Sai harshe zai faɗi zuciya ta rike shi tana ladabta shi. Take sai yayi hattara dan annabi bai yi kama da wasa ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Ramar duka jalikai ne idan na tuna shi ke
kan wasu babu kaulani, kuma komai so yake ya ga annabi ni ne mafi rauni. Ya zan yi na samu kaina cikin halarar da ba a yi wata muka ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Shi yayi da yawa ya fi karfin gannai sayyidul kafi, zuciyar da take kashe ba ta samun annabi kai ilafi. Allah ya yi mun sani da hijabai masu dashe yawan kaifi, daga annabi yadda ba a ganinsa da raina ba idona ba. Cikin dare diddigewa yake ba zai kai gumba aiki ba, aikin nan zuciya ce take yi ba ta cikin hijabai ba. Tafiyar haske ake isairin kalbi ba zan kwatanta ba, mazukurin zatini dai da sanka na saba bai wayo ba. Allah bai irin ma'aiki ba. A ina ne za mu gana Rasulallah ka yarda kyakkyawa, ka sa kudura ta ɗauko ni ya maula ya ka ƙara mun baiwa. Mahamudu ina kake shi nake tafani kullum ina jewa, ya ɗan haka dubi raunin masoyin naka da bai karatu ba, wanda kwata kwankwami bai da shi ta ina ne sai wasafta ka. Masoyin bai da liga bare an faku da zai inanta ka, bai da komai ban da ƙaunar ka sai kuma na ci sai yawan kuka. Ya san ku da tausayin masu rauni tun ba ma marayu ba. Ya annabi tausaya mun magana dan Allah masoyina, ya annabi taimaka mun ka ƙara kula ni na zance na. Ya annabi tallafa mun ka ƙara kula ni na buɗe bakina, soyayya ce nake maka in ba kai ba zan yi motsi ba. Ya jawadin ya karimin ka yarda da ni mai fiffiken baiwa, ya gausin ya kiyasin ka bayyana in hasken yana tsayuwa. Ya lahutar husali ka yi mini ɗaukin nan na gaggawa, ya nasutul jamali ka yarda da ni ba dan ina nan ba. Ya imamal alamina, ya sulhas salihina, ya ruhal aqilina, ya fakral mursalina, ya babal najihina, ya amnal aminina, ya zikral zakirina, ya hamdal hamidina, ya shukral shakirina, ya najmal faizina, ya sultanul wujudi, wa ya asalar rashadi, wa ya sirril widadi, wa ya abdal majidi, wa ya azmal wahidi, wa ya aunal ibadi. Miqimul asrati miftahu tajalli zati, magana disil hayati, tasrifu zirriyati, madaniyati salati, izharil mursalati, maqsudi da'irati. Ya maulana ka amsa da alfarmar ka kace na zo nima, kaban sirrin da in na kira zangon ka atake mai girma. Ka babballe hijaban cikin liɗifi na roƙi alfarma, cikin zatin jamalar ka bani ganin da ba zai iyaka ba. Maulana so nake yi a kullum kai zan kai wa kugana, kun san dukkan abin da muke ciki sannan kaga kirjina. Maulana ba abin da yake boye maka ya mace cina, mu dai kayanka ne yadda duka ga dama kai ba a ja ba. Kai ne dafa in mu kai rilwara ba mai iya ke ta rigata, idan ka sitirta bawa to ya tsira hakan nake fata. Ka yi mana sitira mai gida mun gode ga takardata, kai ta ƙara rubuta kanka da kanka ba zan taɓa daina roƙo ba. Shugaba baiwa nake so ta san ka da ba ta saman harasa ba, nabi ka da ainihin bi na istidraki ba da waige ba. Ka tsare ni da saba dukkan abin da ka ce maula ya mun tuba
farin jakada a gafarce ma ajal muna tuba. Mun tuba farin jakada a gafarce ma ajal muna tuba. Mun tuba farin jakada a gafarce ma ajal muna tuba. Ka daɗai mini garkuwa shugaba ka da sokoki su ɗauke ni. Kan yabo yayi masu zagi su yi ni annabi ke suturta ni. Na wadati da kai wadata na daina ganin kowa ya janye ni. Hannu kai na ma na mance saboda ganin ka ba zan takaice ba. Shugaba koyar da ni ilimin da a baya ba a yi rubutu ba. Shugaba ka zuban fahimtar da kai ko kirji bai kiyaye ba. Shugaba ka yi mun katanga ta karfe ba zan daina roko ba. Da sharri da masu sharri na isi da jin duka mai da su baba. In fashin da zan shaƙa ya zamo daga gunkatatacce. Daga iska ta kaɗa to ta ƙaran san ka kaɗai suturtacce. Da zo ko a zo min na ƙulla alaƙar san ka ƴantacce. Mahamudu da kai na saba ba zan taɓa gane abin da ba kai ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Daga ƙarshe so nake nai shahadar ƙauna shi nake nema. A kashe ni da san ka ya munta hal irfani ina ta so nima. Ko sanya zamo silar mutuwa ta na dai roƙe alfarma. Duk wanda ya so ni dan kai ka so shi ba zan bari in hawa